أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وآله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan uwa musulmai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa. Insha Allah, kamar yadda muka saba karanta kurakurai da muke yi a karatunmu na alkurani mai girma. Insha Allah, wannan darsi ne darsi na hudu a cikin wannan siri da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. A sati da ya gabata mun karanta alhamdulillahi rabbil alamin da kuma alhamdulillahi rabbil alaminan. To insha Allah, wannan darasi da za mu daura yanzu shine waɗansu da suke ke alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, ko kuma kaji waɗansu ko suna ke alhamdulillahi. Wannan babban kuskure ne a cikin karatunmu na alƙur'ani. Haka zalika waɗansu suna ke alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan kuma kuskure ne babba. Nan za mu tsaya har Allah ya kawo mu sati na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.